rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da kun sani na kusa Boza MS Terez Niger. Ina gaida ku ina muku fata alheri. To ina so in dan yi wata magana kan ambassador mu ma'ana safaran mu. Ina so in yi magana kan wannan insha Allah. A matsayina na dan Niger mai kishin 'yan Niger kuma. A matsayina na dan kungiyar ONG taimakon kai da kai. Lalle wannan abu dole ne sai na yi magana kan shi. Saboda da dama za ku ga safara inda an yi magana kanta ambasadin mu za su ganin kamar mu muna raina jagororin mu ne ko mu muna raina su ne. Mu bis tafiyan babu wani mu raina wani. Akwai da dama wadanda ke raina mu dan tsananin bamu da lokaci muna ganin abin su shilme ne ba za mu biye musu ba, amma wanga kuma abu ne wanda mu kuma dole ne sai mun yi magana kan shi. In ma cha za a yi mu raina ne ko mine ne ba mu girmama jagororin mu, wallahi dole sai mun yi magana kan wannan abu saboda mu masu son 'yan Nijar ne. Masu son 'yan Nijar muke kuma sannan ba mu ganin wani abu wanda zai bata ma 'yan Nijar rai. A ce abin nan wai akwai hanyar da mun hito mun yi magana mun tura sabo je mu ce wai ba za mu yi hito mu yi wannan magana, wallahi ƙarya ce wannan abu. Kowane ne na rance Allah in dai wani zai fito wanda ya bata ma 'yan Nijar rai, wallahi sai mun fito mun yi magana kan shi. Yau maganar nake so in yi duk wanda annan Libi ya san ko menene yake ce ma EM ko wannan ƙungiyar mai taimakon 'yan Nijar ta tura wadda ke kai kowane ba ɗan Nijar ɗaya ba ma ɗan Afirka duka ne nake muku zance. Mai taimakon ɗan Afirka ta ɗauki ɗan Afirka cikin jirgi banza ta je ƙasarsu da shi. Tsananin akwai waɗanda ba su iya aiki, wasu ba su da lafiya, wasu ba su da kuɗin tafiya, kuma nan harakar jirgin sun ƙara mata tsada. Da wannan ba da wannan ko ana wani yaƙi cikin ƙasar ga wannan jirgin yana aiki ɗaukar 'yan ƙasashen Afirka kaiwa ƙasarsu. Yau in ka je EM ka ce ka rubuta sunanka kakin ka shiga akwai wanda zai tambaye ka kai dan ina ne, in ka ce kai dan Nijar ne ba za a rubuta ka nan. Ni zan yi muku wagga magana ne da hujja ba tare da wani labari na WhatsApp ko wani na Facebook ko na menene. Ni nan ga akwai da yawa waɗanda ke kamin wannan labari nan in sun je EM ana rubuta duk 'yan ƙasashen Afirka, 'yan Bangladesh ma da an nesa can gaba da India ana ɗauka 'yan Bangladesh a kai su kasa su, balle mu 'yan Nijar. 'Yan Nijar dama ke tafiya in dai sun je sai a ce su 'yan ina ne, in sun ce su 'yan Nijar ne sai a ce nan ba a rubuta ɗan Nijar. Ambasada isu zai tafiya a rubuta su, safara zai tafiya a rubuta shi. In ka je safara ambasada ce maka babu wannan jirgi nan, bayan Allah wasu ya fito da nesa saboda wannan jirgin, amma in sun zo ba za su dace sai a ce su je safara su ambasada su je ambasada kuma har ka sai a hankali. Sannan an yi to an yi magana kan ku sai ku kama ana raina ku ne ko wani ba a son ku ne. Mu ba mu raina wanda ya zamto jagora ne na kasar mu, ba mu raina shi. In wani abu kai bai gama mu da kai mu babu yadda za a yi ne mu shiga haraka, amma kuma haraka duka inda ya zamto ko ba mu kai ma in dai wani dan Nijar ne yake yi ma wannan, wallahi duk ciwon mu ne sai mun fito mun nuna rashin jin dadin mu. Babu wani wai zancen mu ji tsoron wani ko ne, wallahi babu wanda muke tsoro. Dole ne sai mun fito mun yi magana kan ku. Yau jirgi wannan in ba da kun kasa wani abu cikin ranku ba wanda ku ya nuna cewa duk mai son jirgin ne kenan ya biyo ta hannun ku sai ya ba ku wani abu sannan ya je cikin wannan ko in ba wannan wallahi nake ga muku duk wanda ya ja na rubuta shi. Ni da ke yi muku zancen ga wai mun je ne da ni da abokaina waɗanda ake ba waɗannan labari mu gani abin nan wai da gaske ne ko koya. Mun je ne da sunan mu jaraba mu gani in dai ta yayuwa. In ko bokaluka ne waɗanda mutane ke tugo mana na ƙarya kawai muna iya sani. Kenan komi za ka je ka yi bincike da kanka sannan kake jin daɗin magana. Duk wanda ya kare ta wannan abu shi ma je ya gaba ya gani. Da mun ka je tambayar mu hankali mu ɗan ina ne, mun ce mu ɗan Nijar ne, an ce mu da mu je ambasada mu. Ambasada ba su rubuta mutum. Kenan wannan wallahi ku gyara halinku. Mu nan da kuke nan gani wallahi muna aiki kan kasan mu ne kamar yadda nake gaya muku, wallahi ba ma tsogon kowa. Wallahi bisa wanga bidiyo da nake nan gai ina son duk wanda ya gane shi in mai TikTok ne in mai mine ne ya tura wannan bidiyo, wallahi zan koma fitowa, za mu koma fitowa ba wai ni dai ba ma mu da yawa za mu fito wallahi mu yi muku bayani na gaskiya. Duk mai so ga Facebook ina nan zan doga mai, ga lamba ta nan, ga Facebook ina nan bui kaya Libi ina Libi. Babu wani abu da za ka nuna min kai dan Nijar ne ni dan Nijar ne, na rance Allah babu wani ne wanda cikin dai ma'aikatan nan zai kira na ya ce wai da suna ya kalubalance ni. Ƙarya yake yi ko wane ne, na rance da Allah. Ambasada mu mun san muna da ambasada nan ga, amma in aje ayi bincike ne
wallahi ambassador mu da ita da zero duka guda nan kasar ga wallahi da ita da zero duka guda tun da ba ta yiwa ne akwai ambassador na Afirka nan ga da dama wanda ya zamto su ya kula ne da yan kasar suwa amma mu ambassador mu sai zamto kai dan Niger in kai je can a walakanta ka ana yi maka dai raini hankali yana nuna kai baka san komai dan Niger duk inda yake inda an ce a kai da shi haka ta yayuwa duk yadda an so a juya shi ana juya shi dan Niger mai wanda kokolo shi kenan ba za ta kafte na rayuwar duniya yadda take ta yako to wallahi mu babu wani ne wanda ashe da mu na gaji Allah mu azzaman kanmu nan ga wallahi kuma kowane ne na gaji da Allah yayi kadan ne wallahi sai mun fito mu yi video kai shi kamar yadda nake ga muku ne mai son ya taba ni ko kuma mai son mu hade kowane ne ga lamba ta ga Facebook ina bui na gaji da Allah koyo shi kake so ni ina fure biskan wanga lamari kuma wallahi gaban muna fitowa ba mu dai ba ni dai ba mu da yawa wallahi muna fitowa mu yi muku video na musamman na gaji da Allah duk mai iya ya karyata wannan magana sannan ya je ya gaba ya tunka mu da hujjar da yake so nan ku ya tuta mutane in an yi magana yan shogin ne in ba da kun ka da kai ku ya da niyyar ku in ba an ba ku cin hanci babu mai samun wannan shogin ya ne za ku ce in mutu ya je EM wai mu dai ne ba a rubuta duka cikin Afirka na yi ga da yan Sudan biskan wanga lamari na yi ga da yan Mali biskan wanga lamari na yi ga da yan Ghana biskan wanga lamari na yi ga da yan Nigeria biskan wanga lamari na ganci da Allah duk wanda da nisa don muku na yi ga da su biskan wanga lamari dalili in sun je su ana cewa sai sun je ambassade su ko da sun je EM din ana rubuta su ne sai ce da sun je EM ana rubuta su ne kawai yau mu wani laifi ka gani da Allah ku gyara wallahi na ganci da Allah kamar da nake gaya muku ne ku shiga ya gaba duk wanda ga bidiyon ga ni ban doke muku wa kawo wallahi duk wanda ke iya taba ni bisa kan wagga magana ko wallahi na fage ni ba ina haka ne wai ta tsoro ko kare nawa kake so na gaya maka ga Facebook ina ga lamba ta ne ka kira ni ga nauni wajen wagga magana da nake nan gai muna zuwa mu da yawa na ganci Allah za mu yi bidiyo ne musamman wallahi wagga magana da nake gaya muku shiga ya